sanya ka saita shi kadai yake yin kiwon sa wanda ya kamra da damisa babu makawa ta bajikin sa ba abin ta taka uban umara mai ta taka zai rasa turmin sa mai da karawar wani aikin sa zai rashi na turmin da katasa taka sannu hamshakin bawa yau salanke kai ibantan sa ya zamo kamar gogan karfe shakwaran ya yawa taken sa salanken ga ya da wajen sarki kirman uban gaba sa wannan mai tsaran tsaro ba tsaro ba kalla wanda isha shine a wahala kunan zaki kan damawa yake zubewa ya fukar amma koko ko an zuba dai sai ya kwan 40 baya baci sai ka kula da lafiya amin kula da lafiya ya ra kin ku da kyau ya ra kin ku da kyau يا رب ما هي أنا أقول لك
wannan wuri da muka taru mun zo ne don taya dan uwan mu murna mai martaba sarkin gaya doctor ya karrama shi da wato ainihin sarauta ta salankin gaya wannan shine abin da ya tattara mu a wannan wuri muka zo muka taya shi murna mai fatan alkhairi to shawaran da zamu bashi yanzu ya zama dattijo ya zama wakilin sarki
a duk inda yake wakilcin masarauta yake saboda haka duk abinda za a ji kunya ko aikin tur ko aikin alfasha ko wurin ko sufa da kama ana son tun daga shiga shigarsa ta canja ba zai dinga san kananan kaya ba ba za a ga kana cin abinci a waje ba ko zaman majalisa duk wani abin da bai yi kama da mutumin kirki ba to ba za a samu sarkin salanke a ciki ba saboda wakilin sarki ne duk wani aikin tur to sai ya kiyaye shi saboda wakilin mai martaba sarki ne sannan kuma a taimaki mutane dama mawadaci ne kuma mai taimakon mutane a ƙara da taimakon mutane wannan shine abin da masarauta take so a yau rana ne alal haqiqa na matukar farin ciki da ya samu ɗaya daga cikin dan uwan mu aminan mu Alhaji Abdulrahman Mubi bisa dangantakarsa da sarkin gaya bisa ga aminci ya daura shi akan ragama na jagorancin al'umma na duniya Hausawan duniya baki daya a mazaunin shi na salankin gaya wannan wani sarauta ne wanda take da matukar fa'ida da daraja wanda sai mai ilimin addini bi ma'ana ko sai na Allah wannan ya tabbatarwa da duniya cewa shi na Allah ne muna alfahari da shi a cikin mu muna kuma adda abinda Allah ya yi masa na wannan matsayi ya sa ya zama tosila da dalili na gyara dukkanin wani kure nashi a rayuwa ya kuma daura shi akan turba na shugabanci irin na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadda kowa yazo nan Allah ya mai da shi gidan shi lafiya auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ne magana Rabi Muhammad Adam Gumel jakadan lautai muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo wannan lokaci na nadin sarautar salankin gaya wato Alhaji Abdulrahman Muhammad muna yi masa fatan ubangiji Allah ya sa wannan nauyi da aka daura masa Allah ba shi ikon saukewa ubangiji Allah ya ba shi kafara dauka sannan muna jan hankali muna ko ba da shawari gare shi akan cewa ita sarauta nauyi ne ga kai kanka sannan kuma ga al'umma sannan nagarta da kyautatawa da halin ƙarshe ne abin da ya janyo aka ba shi wannan sarauta muna ba shawara da ya ƙara akan abin da yake ya tashi tsaya ya tsaya tsayin daka domin ya ga ya tabbatar da wannan abin da yake yi ya kuma ƙara domin taimako al'umma da kuma wannan nahiya baki daya ubangiji Allah ya taya shirko Allah ya masa jagoranci assalamu alaikum wa rahmatullah da mun dade muna jiran wannan rana mun dade ko muna shirin wannan rana farin ciki mara adadi ba zai musaltu ba na nadin sarautar Alhaji Abdulrahman Muhammad Mubi dan lawan din Mubi kuma salankin gaya a yau fatan alkhairi da yin masa muna fatan Allah ya kama masa Allah ya rika masa jajircewa da kokari da yasa yau ya samu kansa a sarautar salanke muna fatan Allah ya sa zai ninka fe da haka a ƙarshe kuma duk wanda ya zo nan muna masa fatan Allah mai da mu gidajen mu lafiya mu samu iyalan mu lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi alhamdulillah na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana da aka nada ni a salanken gaya ina godiya da kuma karramawa da aka mini waɗanda suka zo daga nesa ina musu fatan alheri Allah mai da kowa gidan shi lafiya ba abinda zan ce sai an karanta ni sosai kuma ina godiya mai martaba sarki Dr. Aliyu Ibrahim Gaya ina godiya Allah ya saka da alheri Allah ya saka mu da kunya insha Allah kuma ina godiya sosai ba abinda zan ce sai dai godiya Allah Allah kuma ya kama mana nagode Allah ya saka da alheri nagode sai ta shi kadan yake yin kiwansa wanda ya kamra da damisa babu makawa ta bajikin sa ba abinta ta ka uban umara mai ta ta ka zaira sa turminsa mai da karawar wani aikinsa zaira shi na turmin da katasa ta ka sanno hamshakin bawa yau salanke ya kai ibantansa ya zamo kamar gogan karfe shakwaran ya yawa taken nasa